Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin channel ɗinmu mai suna ta Kano Top TV. Idan wannan shine zuwan ku farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe. A yau ne Alhamis 15 ga watan 12 2022. Babbar kotun nan da take zaune a kofar kudu, inda ta yi zamanta na ƙarshe tare da alƙali Ibrahim Yola ya yankewa da Sheikh Abdul-Jabbar Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Idan ba ku manta ba, Sheikh Abdul-Jabbar Kabara shi ne wanda ya ɓatanci da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta, kuna tare da mu a cikin channel ɗinmu mai suna Kano Top TV. Sheikh Abdul-Jabbar Kabara a yanzu haka an ɗauke shi zuwa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Zai karɓi hukuncin kisa ne da fannin rataya. Sannan kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce za a rufe masallatansa guda biyu har sai lokacin da gwamna ya neme su. Sannan kuma a yayin da ake gudanar da shari'a